To da yake aikin haji ya haɗa abubuwa guda biyu. Akwai ibada ta jiki, akwai ibada kuma ta dukiya, wanda ta dukiyar nan ita ce mu muka fi bawa muhimmanci. Mutum zai tara kuɗin shi mai ɗimbin yawa, ya yi shekara da shekaru yana tarawa don ya sauke wannan farali nashi. Ya je ya aikin haji ya dawo. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana falalan aikin haji, saboda haka kowa yake kokari. Ba kuma aikin hajin kawai ba, idan mutum ya je ƙasa mai tsarki akwai wasu ribar kafa da zai samu masu ɗimbin yawa. Misali, idan mutum ya je zai samu tsarkin wurin. Akwai wuraren da in kai addu'a Allah maɗaukin sarki ana sa rai ya amsa. Sannan kuma akwai ibada kamar sallah da za ka yi a masjidin Nabawi. Idan mutum ya sallah a wurin raka'a 2 yana da lada na gwargwadon lada 1000, a yayin da ko a nan a garinsu a ƙasarsu in yayi bai da wannan ladan. Haka nan kuma idan ya je haramin Makka ya je ya yi wato sallah a wannan wuri, shi ma yana da lada 1000 har 100,000. To kaga akwai abubuwa da dama. Sannan wannan zai ba da dama mutum ya je ya ziyarci masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ziyarci kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je Baki, ya je Uhudu, hannan kuma ya je ya yi sallah ma a masallacin Qiblatain ko wancan masallaci na Quba, wanda zai samu lada na umra cikakkiya idan yayi a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. To jan hankalin da zan yi anan, akwai kuɗi da zaka kashe mai ɗimbin yawa, ga wahala da zaka sha ta jiki. Shi sa Allah ya ce ka yi haƙuri da abubuwa guda 3. Alhajju ashurun ma'lumat, faman farada fihin alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Ko koda wa'annan kawai mutum ya kiyaye, bai yi rafasu ba ruwanka da harkan matanka, ba ruwanka da kowane irin abu, sa'annan ba ruwanka da musu da jidali da fada da shauransu, sannan ba ruwanka da saba wa Allah ta kowane ana. Fusuku shine duk wani abu da mutum zai yi ya saba wa Allah madaukakin sarki, ya zama ya fita daga cikin umarnin Allah madaukakin, ana kiran shi fusuku. Saboda haka fita daga da'ar Allah shine fasikanci. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya hana wannan. To zaka samu mutane da dama bayan Allah za su je su yi aikin su dawo lami lafiya, kuma Allah ya ba su ladan nan da ake cewa hajjil mabrur laysa lahu jaza illa aljanna. In mutum yayi haji karbabbiya, hajin da ta kubuta daga cikin wayancan abubuwan da aka ambata, sannan kuma ba shi da wani lada da ya wuce wato aljanna. Kuma zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, bai da zunubi. To abin da nake so in ji hankali, wasu za su dawo da irin wannan hajjin, alhamdulillah, abin da ake so. Wasu kuma za su je su dawo da hajjinsu da hotuna. Saboda haka duk inda suka je sai sun yi selfie, sai sun ɗauki hotuna, sai sun sa ɗauki hotuna, su yi ƙarya, su je wuri su ɗaga hannu akan suna addu'a, kuma ba addu'a suke yi ba, sannan kuma a ɗauke su. Kaga ƙarya ne wannan. Sannan kuma mutum ya zo, ni na gani da idona, ana sallah mutum yana ɗauka, ya shi ba sallan, yana sallan fa ya yi kabbara amma ya ɗauki wayan shi ya ɗauka, kuma yana ɗaukan sallan da ake yi yana nuna mutane. Wannan sallah kenan. Sannan ana ɗawafi, mutum ya ɗauka yana ɗawafi yana nuna mutane, gani nan yanzu ina ɗawafi ina kaza. Shi duk abin da ake yi na tsoron Allah da ganin haiba ta Ubangiji da haiba ta, ba ruwan shi da shi. To ina kira ga maniyata da su kiyayi irin waɗannan abubuwa ɗin. Sa'an nan kuma su ɗauki laduba da tarbiyya na aikin haji. Don Allah ka su je su ɓata mana sunan ƙasa. Don daga lokacin da ake bita alhazai ana magana, waɗansu suna bin local government. Idan ka zo jiha sai a ce ka ɓata wa, kar ka ɓata wa local government ɗinku mai suna. Idan ka bari ka zo national kuka tafi inda aka haɗu gaba ɗaya, ce kar ka ɓata jihar ku suna. Amma yayin da ka tafi ƙasa mai tsarki sai a ce to kar ka ɓata wa Najeriya suna, domin anan ba maganan gundumar da ka fito, ba gama jihar da ka fito, kai ɗan Najeriya ne, ɗan Najeriya ne. Haske mai ne ga gidan kowa, Africa TV. TV3 tafarkin rayuwa.